Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Dr. Aliyu Sa'id ɗan Hausa daga ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, ƙarƙashin mazhaba ta African Traditional Medicine. Insha Allah ta'ala yau zan yi magana akan matsala ta basir. Watan basir wani abu ne wanda yake ba mutane wahala, kasancewar shi yana da rabe-rabe kuma kowane ɓangare akwai maganinsa. Misali, wani yana fama da basir mai tsiro sai ya amfani da maganin basir mai fitar baya, wani kuma yana amfani da basir mai rikita ciki sai ya amfani da maganin basir wanda yake watan rage ƙarfin mazakuta ko sa saurin kawowa ko wani abu makamancin haka. To a taƙaice dai kowanne akwai gidansa. Zan kawo kaɗan daga ciki. Ga wanda yake fama da basir mai tsiro, shi yanda ake gane basir mai tsiro ba shi bane wanda idan mutum ya zo yin bayan gari, ya zo yin kashi, duburar shi take zazzagowa. Shi basir mai tsiro shi a gefen dubura yake yin wani abu kamar ƙurji yake tsira haka. To idan wannan ta faru ana neman watan kitsen damo mai kyau a riƙa shafawa, yana taimakawa sosai akan wannan. Sannan abu na gaba akan shi basir mai tsiro, ana neman tazargade da sassaƙen marke yawwa sai a haɗa su waje guda, a tafasa mutum ya riƙa sha. Sannan kuma in ya rage zafi ya riƙa zama a ciki, yana taimakawa sosai. Sai kuma basir mai fitar baya, shine wanda idan mutum ya zo bayan gari duburar shi take zazzagowa yawwa, wani lokacin ma yaga jini, wani lokacin in ta zazzago ba ta iya komawa ba ma sai ya sa hannu. To dangane da wannan ana neman man kaɗanya sai a haɗa da garin tafarnuwa sai a riƙa shafawa. Sannan kuma sai a nemi sassaƙen gamji da marke, a riƙa shan garin su yawan ya zo ɗaya, a riƙa shan cokali ɗaya a nono sau 2 a rana. Ana yin wannan aikin ne zuwa tsawon sati 2, wancan shi ma mai tsiron zuwa sati 2. To abubuwan dai suna da yawa saboda yanayin lokaci. Insha Allahu ta'ala zan dakata yau a nan haka, sai wani lokaci da Allah ya kai mu da lafiya kuma ba dama shigowa, zan shigo cikin wannan channel na kowace cuta da maganinta insha Allahu in ci gaba. Don neman ƙarin bayani ga wanda suke ƙasashen waje za su iya tuntuɓar wannan lambar, watan 0 ko kuma in ce plus alamar ƙari 2 3 4 8 0 6 1 2 3 9 5 1 0. Na faɗi ta da Hausa kasancewar harshe na ne. A Turanci za a iya tuntuɓar watan +2 3 4 8 0 6 1 2 3 9 5 1 0. Ga wanda suke Najeriya za su iya kiran 0806 1 2 3 9 5 1 0.